Wannan bidiyo ne akan masu tambaya ta waye shugaban zanga-zanga waye shugaban zanga-zanga. Da farko ina son duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya mun sharing din shi domin sauran jama'a su gani. Abinda nake so in tunatar da jama'a shine wannan zanga-zangar ba ta buƙatar shugabanci. Sannan daga lokacin da aka ce wannan zanga-zangar an samar mata da shugaba, to tamkar rugujewar ta yazo. Saboda abu ɗaya ne zuwa biyu zai faru. Ko dai a je a bashi kuɗi a janye wannan zanga-zangar, ko kuma su bi shi gida su je su kashe shi. Kun ga kenan talaka baka buƙatar shugaba wannan zanga-zangar. Abin da zai zama ma jagora kuma shugaba wannan zanga-zangar shine yanayin rashin tsaro da kake ciki, sanan da yanayin yunwa da kake ciki, sanan da yanayin talauci da fatara da kake ciki. Ita za ta jagorance ka wajen gudanar da wannan zanga-zangar. Kakka ce wai sai ka samar da shugaba za ka kwato wa kanka yanci. Shugaban koda ka samar da shi yaudara ka zai yi, sannan a je a bashi kuɗi domin a janye wannan zanga-zangar. Sannan abin da nake so na faɗa shine shugabancin ma da ake samun kuɗi ba a ma abin da ya dace, ba a ma abin da kake so. Sai shugaban zanga-zanga ne wanda gwagwarmaya za a je a yi ba kuɗi za a je a samo ba, shine zai ma abin da ya dace. 'Yan siyasa ma ba sa yin abin da ya dace, shi shugaban zanga-zanga ne zai ma abin da ya dace. Zai je kwatan ma yanci. Yanzu a yanayin da talaka yake ciki wai yana buƙatar wanda zai mai jagora wajen kwatan yancin shi. Kai yanzu talaka irin iya yanayin da kake ciki sai ka tsaya wani shugaba ya zo ya tsaya ma za ka iya kwatan haƙƙinka a wajen wayannan shugabannin. Har sai ka samar da wani shugaba tukunna za ka iya kwatan yancinka a wajen wayannan shugabannin 'yan siyasa. Ka sani cewa yanayin da kake ciki iya shi kaɗai ya isa zai ma shugaba. Daga lokacin da aka ce wannan zanga-zanga an samu mata da shugaba, wallahi rugujewar ta ya zo. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa har yanzu jama'an mu ba su gaji da zama cikin wannan zaluncin na shugabanni ba. Ai da wahalar ta kai wahala, ba za ku san lokacin da za ku fita ku je ku yi zanga-zangar ba. Ai daɗi ne ma yasa kuke tambaye cewa waye shugaban zanga-zanga. A wannan yanayin da jama'a suke magana yau su gobe su zo su canja ta, a irin mutanen da kuke so a zaɓan muku shugaba. Ku duba fa ku gani fa. A satin da ya wuce wasu suka zo suka yi supporting din zanga-zanga, suka goyi bayan cewa a zo a yi zanga-zanga. Amma bai fi kwana uku da yin magana ba suka ce sun janye kalamansu na cewa a yi zanga-zanga. To a irinsu kuke so a samu muku da shugaban da zai jagorance ku a je a yi zanga-zanga? Mutanen da suke canja magana a cikinsu kuke so a samu muku da shugaba? Ai talaka kawai ka zamanto cewa kai ne shugaban kanka, kuma ba wanda zai jagoranci zanga-zanga sai kai. Kai kaɗai ne za ka zamanto cewa ka jagoranci kanka wajen ƙwato kanka yanci. Waye zai jagorance ka? Bayan mutane sun zama cewa sun zama masu magana biyu. Yau idan sun yi magana gobe su canja. Ga sunan sun zo sun yi magana suna cewa suna goyon bayan zanga-zanga amma sun zo sun canja. To a irin sai kake so a zaɓen ma shugaba ya jagorance ka a je a zanga-zanga? To wallahi ko da an samar da shugaban da zai jagoranta a je a zanga-zanga, sai ya dawo shi ma ya ce ya janye kalamansa. Sai ya dawo ya ce shi ma yanzu baya goyon bayan zanga-zangar. Don haka kawai kai kaɗai ne shugaban kanka. Ka je ka jagoranci kanka wajen kwato kanka yanci, ba wanda zai jagorance ka wajen ya kwatan ma yanci. Ana sace ku, ana ƙara wa kayan abinci farashi, ga rashin tsaro, ga asibitotuwa ba kyau, amma duk haka kake jin cewa wai sai ka samar da shugaban da zai jagorance ka wajen ajiya gudanar da zanga-zanga. Har yau wahalar da kake sha ba ka ji cewa ta isa ka je iyakai kaɗai ka samu da kanka yanci ba, sai ka jira wani shugaba ya zo, sai ka jira wani ya zo ya shugabance ka. Wannan shi ke nuna cewa fa kamar kuna jin daɗi ne fa. Idan da wahala ta kai wahala da tuni kun yi zumbur kun tashi kun ji kun kwato kanku yanci wajen wayannan shugabannin.